بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkan mu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi wanda muke kawo muku jeren giyar darussa na koyon daukan sauti a komfita da kuma yin editing din shi, wanda wannan shine darasi na biyu. Kamar yadda ne mana alkawari a darasi na farko wanda ya gabata, na ce idan mun zo darasi na biyu kai tsaye za mu shiga mai magana ne akan abin da ya shafi ɗaukar sauti ɗin a aikace, amma sai na sake shawara, sai nake ganin a wannan darasi na biyu kamata ya yi mai amfani da wannan darasi wajen nuna makirfon ko nau'ukan makirfon da za a yi amfani da su wajen ɗaukan sauti ɗin, da kuma daidaita ma sautin da ya kamata ya shiga cikin makirfon ɗin domin sauti ya fita da inganci yadda ake so ba tare da yayyankewa ba ko kuma tare da hayaniya. Game da abin da ya shafi makirfon, a nan ina da hotunan makirfon. Makirfon ɗin da zai fi dacewa a yi amfani da shi shine na ɗaya, kamar irin wannan makirfon ɗin da za mu gani yanzu a cikin hoto, wato irin wannan makirfon da ya bayyana a gare mu a hoto yana daga cikin mafifita makirfon wanda yake ya kamata lokacin da za ka ɗauki sauti kai amfani da shi, kamar yadda nima a yanzu haka ina amfani ne da irin wannan makirfon ɗin da muke gani a hoto. Sannan makirfon na biyu, irin makirfon ɗin da ake amfani da su a masallatai ko kuma wajen mahadarori da malaman mu suke, wato makirfon da ake makala shi a jikin aljihu ko ake makala shi a jikin wuyar riga. Sai dai duk lokacin da ka zo yin amfani da shi a komfita ne babba, desktop wato ta tebur ko kuma komfita laptop, za ka yi amfani ne da waɗannan makirfon guda biyu, ko wannan ko wancan da muka faɗa wanda ake amfani da shi a masallatai da shauransu. Sai dai wannan makirfon da ake amfani da shi a masallatai ko gurin mahadarori da malaman mu suke yi yana amfani da batir. Can ƙarshen shi za ka ga wani ɗan ƙululun abu akwai batir a ciki. To lokacin da ka zo yin amfani da shi a kwamfuta ko a laptop wajen ɗaukan sauti, ba za ka yi amfani da wannan ɗan ƙululun abu da ake sakawa batir ba. Za ka yi amfani ne da makirfon ɗin kai tsaye, ka cire wannan kan inda ake sakawa batir ɗin. Daman yana da socket, to sai ka cire wannan socket ɗin, wancan abun ka bar shi ka yi amfani da makirfon ɗin shi kaɗai ba tare da wannan abun batir ɗin ba. Sannan makirfon irin wannan nau'i da muke gani shi kuma ba a amfani da shi a kwamfuta wajen ɗaukar sauti. Sannan makirfon da muka faɗa nau'i biyun nan ba su kaɗai ba ne, za mu ga mafi yawancin studio makirfon ɗin da suke amfani da su yana da nau'uka da yawa. Waɗannan su ma makirfon ne da ake sayar da su a kasuwanni, guraren da ake sayar da irin wannan kaya na electronic, za ka iya samun sa can. Makirfon ne da ake sayar da su masu tsada na musamman saboda ɗaukar sauti a studio da dai sauran gurare. Sannan idan muka zo muna buƙatar mu ɗauki sauti bayan mun buɗe wannan Microsoft ko barnamij da muke so mu ɗauki sauti da shi, wanda daman na bayyana mana tun a darasi na farko nau'uka ne da shi da yawa. Kamar yadda na buga mana a misali, ɓangaren hoto yana da Photoshop da makamantan shi, su ma ɗaruruwa ko dubunnai sun fa kirga. Haka sauti shi ma yana da nashi sun fa kirga. Haka bidiyo yana da nashi sun fa kirga. Haka abin da ya shafi rubutu office shi ma yana da nashi nau'uka sun fa kirga. Sannan ni kuma daman nace za mu gina darussanmu ne akan wannan wanda yake cikin kwamfuta ta, ba don komai ba, dukkan wanda Allah ya samu kwamfuta ya mallake ta, ya mallaki irin wannan Microsoft ɗin ko kuma barnamij nake amfani da shi, jeren giyar waɗannan darussa da muke gabatarwa sai ka samu sauƙin amfani da su, kasancewar kana da Microsoft ɗin ko barnamij ɗin, kuma ga darussan nan za ka iya bi sau da ƙafa ka ga yadda muke yi.
abu na farko bayan na nuna mana nau'ukan microphone da ya kamata mu yi amfani da su, akwai wani abu wanda yake mai matukar muhimmanci wanda yake dukkan wanda zai ɗauki sauti ya kamata ya kula da shi, wanda shine ka san yanayin inda za ka ajiye microphone, wato kar ya zama ka kai shi kusa-kusa da bakin wanda yake magana ta yarda numfashi kar ya rinka shiga cikin wannan sauti ya bata maka wannan sauti. Misali kamar misali ka kawo microphone kusa da bakin malamin da yake karatu ko yake wata muhadara ko wani abu, za ka rinka jin haka na sauti kamar yadda ne mana misali nan. To ana son microphone kaɗan nisan tashi haka kaɗan ta yadda wannan numfashi ba zai rinka shiga ba ka da matsala, ko da wannan sauti kana ganin ya ɗauko haka ba mustawan shi, wato sautin ba shi da ƙara sosai, za ka iya ƙara shi duka babu matsala. Idan ka zo kai amfani akwai gurare da dama da za ka zo ka ɗaga wannan sauti ka kai shi har gwargwadon yadda kake so. Na dai idan ka zo ka saka wannan microphone, kowace kwamfuta tana da gurin sa mata headphone, tana da kuma gurin microphone. Kowace irin kwamfuta tana da wannan abubuwa guda biyu, inda za ka shigar mata da sauti da inda za ka fitar mata. Inda za ka fitar shine ta hanyar headphone, wato sama'a kharijiya. Inda za ka shigar kuma shine ta hanyar microphone. Sannan muna da wata hanya, ina ganin ya kamata yi takaitaccen bayani a kanta. Hanyar da za ka iya shigarwa kwamfuta sauti, za ka iya shigarwa ta hanyar microphone, ta yadda a yanzu ɗin nan kasancewar gashi wannan barnamij yana gabanmu muna kallon shi, inda zan kawo sauti in shigarwa wannan kwamfuta ta hanyar socket, ta hanyar ɓangaren ramin microphone, idan na zo na danna recording gashi nan alamar ja record ko tasjil, zan ga ya fara ɗauka min wannan sauti kai tsaye daga waya ne ko daga wata kwamfuta ne ko daga radio ko daga menene, kai tsaye zai zo ya shiga cikin wannan kwamfuta ya ɗauko. To idan muka koma game da abin da ya shafi microphone, idan ka saka microphone in ka ga sautin ya yi yawa yana cika wannan gurin gaba ɗaya, ta yadda insha Allahu a darasi na gaba idan mun zo za mu ga mustawan saut, wato yanayin darajar sauti yadda ya kamata ya tsaya. Idan ka ga wannan sauti naka ya yi yawa, za ka iya zuwa nan ka rage sautin tun daga cikin kwamfutar ma gaba ɗaya. Misali gashi ya buɗe, za mu iya shiga nan. Idan muka shiga nan zai kai mu cikin kwamfuta kai tsaye, za mu ga gashi nan, sai mu zo mu sake shiga nan. Gashi nan ya buɗe. Za mu iya zuwa mu zaɓi yanayin mustawar saut, wato yanayin ɗagawar sautin yadda muke so. Ta wace hanya? Za mu iya zuwa nan a tasjil. Idan muka zo a tasjil za mu ga gashi nan maganar da nake yi, za mu ga gashi nan mustawan sautin ta, wato darajar sautin yana ɗaguwa gashi nan a aikace. Idan muka ga wannan sauti ya mana yawa, za mu iya zuwa mu rage shi. Ta wace hanya? Sai mu zo mu shiga. Idan muka shiga sai mu zo wajen wannan khasa'is. Idan muka shiga wajen khasa'is gashi nan za mu ga nan ya buɗe. Sai mu zo mustawayat. Mustawayat wato shine darajar sauti, za mu ga gashi nan alamar darajar sautin kwamfuta. Idan sautin microphone ya yi maka yawa ne, sai ka ja baya ka rage. Idan ya yi maka kaɗan sai ka ƙara. Bayan ka daidaita shi yadda kake so, sai ka zo ka mishi muwafik wato okay, sai ya hafa zai maka shi, wato ya kiyaye maka shi a gwargwadon wannan yanayin ɗagawar shi da kake so. Nan ma ka sake mishi ok, kasancewar ni a yanzu na daidaita shi ya yi min daidai yadda nake so. Bayan ka tabbata microphone sautin shi ya yi maka a aikace, misali idan muka shiga wajen, kafin mu zo darasin za mu iya gwadawa. Idan muka zo wajen record za mu iya ganin wannan abu gashi ya bayyana. Nan abin da muke gani shine darajar yanayin kwalitin sauti. Sauti yana da kwaliti. Kowace lamba daga cikin waɗannan lambobi yanayin daraja ne. Yanzu anan ni na kai shi daraja ne ta ƙarshe. Sannan kuma sauti yana da nau'i guda biyu, yana da stereo yana da mono. Duk wanda kake so zaka iya amfani da shi. In kana so ka ɗauki stereo, in kana so ka ɗauki mono, duka ɗaya ne, za ka iya amfani da su. Sannan in ka zaɓi yanayin mustawar saut,
wato yanayin darajar kwalitin abin nan sautin da kake so, wato jauda, sai ka zaɓi yadda kake so. Misali in wannan ka zaɓa, in wannan ka zaɓa, in kuma ka zaɓi kwaliti na ƙarshe ne wanda daga shi babu wani, misali sai ka zo ka bashi ok. Idan ka bashi ok, za mu ga maganar da nake gata nan tana ɗauka. Za mu ga darajar sautin maganar da nake yi gashi nan ya yi daidai yanda ake so. To idan muka zo muka tsaida wannan sauti gashi nan ta nan, sai mu mishi stop. Za mu ga wannan sauti ya tsaya. Don haka ina ga anan za mu dakata a wannan shiri. Ni ne naku Ahmad Mika'il Umar, wanda kuka sani da mawaƙin sunna daga nan Sudan. Game da masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa ta shafina na Facebook, mawaƙin sunna Facebook, ko kuma masu son kallon wannan hotunan bidiyo za su iya bibiyar su a shafina na mawaƙin sunna YouTube, ko masu son tuntuɓa ta hanyar email za su iya tuntuɓa ta mawakin.sunna@gmail.com. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah sai mun sake saduwa da ku a wani sabon